to sannan idan kuma an maka tsafi ya kama ka ko an maka sihiri ya maka tasiri ko ya shige ka ko kaga alamun cewa ya huda ka, to akwai hanyoyi da ake bi domin warware wannan sihirin. Wannan an gwada an ga tasirinsa kuma an ga karɓuwarsa, to da izinin Allah wannan tsafin ya karye kenan. A samu wato ganyen magariya ɗanye guda 7 a dandaka shi ko makamancinsa, sannan a zuba ruwa inda zanzam za a samu yafi wanda zai sa a yi wanka, sai a karanta waɗannan ayoyi da za mu lissafo da surori a kan ruwan, ba wai a tofa ba, a kawo shi kusa da baki ana karantawa yana shiga. Na farko a karanta ayatul kursi, wanda ayatul kursi ita ce aya ta 255 a cikin suratul baqara. Daga nan sai a karanta aya ta 122 zuwa ta aya ta 117 zuwa ta 122 a cikin suratu al'araf, shine inda Allah yake cewa auhayna ila Musa an alqi asaka, mun yi wahayi zuwa ga annabi Musa cewa jefar da sandarka, fa iza hiya talqafu ma ya afikuna, sai gashi tana har haɗiye abin da suke jefa suke kirkirawa na ƙarya. Fa waqa al sai gaskiya ta tabbata, wa badala ma kanu ya amaluna, abin da suke aikatawa na tsafi ya ɓaci. Fa gulibu aka rinjaye su hunalika a can wancananka, wanqalabu suka juya suna kaskantattu saboda an karya sihirinsu. Wa ulqiyas saharatu sajidina, sai masu sihiri suka faɗi suna sujjada, ƙalu suka ce amanna bi rabbil alamina, mun yi imani da Allah malicin talikai, rabbi Musa wa Haruna. To wannan ita ce aya ta wato 117 zuwa ta 122 a cikin suratul araf. Daga nan sai kuma a karanta aya ta 79 zuwa aya ta 82 a cikin suratu Yunus. Wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, fir'aunu yace ku zo min da dukkan masu sihiri, dukkan mai sihiri sananne, wanda yake sanannen mai sihiri, wato cikakken matsafi, ku zo min da shi. Falamma ja'a saharatu, da matsafa suka zo, qala lahum Musa, sai annabi Musa ya ce musu alqu ma antum mulquna, to ku jefar da abin da za ku jefar. Falamma alqau, bayan sun jefa kayan tsafin nasu, qala Musa, sai annabi Musa ya ce ma ji'tum bihi sihiru, wato abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah zai bata sihiri. Inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, Allah baya kyautata aikin masu barna. Wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimati, Allah yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa, walau karihal mujrimuna, ko da mujrimai wato basu so ba. To wannan aya sai a karanta ta akan ruwa, ita ce suratu Yunus aya ta 79 zuwa aya ta 82. Bayan wancan suratul araf aya ta 117 zuwa aya ta 122. Daga nan kuma sai a karanta a suratu daha aya ta 65 zuwa ta 70. Qalu ya Musa, masu tsafi suka ce ya kai Musa, imma an tulkiya, ko dai kai ka jeho sandarka, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma zan mu ne farkon wanda za mu fara jefawa. Ƙala sai annabi Musa ce bal alqu, ku fara jefawa. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyinsu da sandunansu yukhayyalu ilaihi, ana masa wato waswasin min sihirin, saboda tsafin su annaha tas'a, cewa kamar tafiya take yi. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai wato Musa ya motsa tsoro a zuciyarsa, ya ji tsoro cewa kafa zama su ma sun yi nasara. Kulna, Allah ya ce muka ce la takhaf Musa, kaka ji tsoron komai, kai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Innaka antal a'la, kai ne a sama, kai ne madaukaki. Wa alqi ma fi yaminika, wato ka jefar da abin da ke hannunka na sanda. Talqaf, da ka jefar da ita za ta cinye, za ta har haɗiye ma sana'u, abin da suka aikata na tsafi. Innama sana'u kaidu sahir, abin da suka aikata din nan makirci ne da kutungwila ta mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, shi ko matsafi ba zai nasara ba ta duk inda ya zo. Fa ulqiya saharatu, sai masu sihiri aka jefar da su sujjadan, suna masu sujjada. Qalu, suka ce amanna
bi rabbi haruna wa musa, mun yi imani da Allah mahaliccin haruna da musa. Suratu daha aya ta 65 zuwa aya ta 70. to wannan ita ma ana karanta ta akan ruwan, sai ka nemi ƙari wanda ya iya karatu ya karanta akan ruwan. Daga nan sai kuma a karanta qul ya ayyuhal kafirun zuwa ƙarshe, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, qul a'udhu birabbil falaki zuwa ƙarshe, qul a'udhu birabbin nas zuwa ƙarshe. To an gama karanta wannan a cikin wannan ruwan sai a sha zuwa kwana 3, ragowan kuma a dinga yin wanka da shi, ana sha ana wanka har kwana 3. To da izinin Allah wannan tsafin ya karye kenan. In kuma an ga a maimaita sai a sake maimaitawa ko so 2 ko mafi yawa da haka, har dai sai an ga ciwon ya gushe, ai ta yi har sai an ga ciwon ya gushe. Wannan an gwada an ga tasirinsa kuma an ga karɓuwarsa.